biyar, shida, 6,000, 6,000, bakwai. Alhamdulillah. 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 Na gode Allah. Ai dama na dade ina neman ka. Akwai kuɗi na da kasan ina bin ka. Ina baka da sai ka gudu. To alhamdulillah tunda Allah ya sa na kama ka yanzu ga kuɗi nan sai ka ban kaya na. Ban tarin numfashin ka ba. Ka ba ta rama da. Ka ba ta rama. Dan tsaya ka ji. Dan da daga nan. Ba zan da ba. Ya haƙuri. Ba inda zan yi. Ba dai kuɗi bane ga su nan ai ka daga nan. Mu yi magana da za a yi fahimta. Ban kaya na za a yi. Mana. To a bani. A bani na dawo bani. Nawa kake bi? Ko nawa ne ya kafi kowa sani? Kafi kowa sanin ko nawa ne? Wanda ya ara ai baya mantawa. Yanzu dai wannan kuɗi dai da ka gani ga sanan dai ko? Na gan su. Wallahi kirga suke nan nake wannan bawan Allah daman kuɗin sa ne. Ina ruwana da shi? Na wannan sanin ni. To ai ka zo ka tarar da shi. Don ba kuɗin din me? In ga kuɗin. I want problems always. What's going on? Ba shi kenan ba? Halal. Kuɗin sa ne. Ni kuma na fa zan ba ka idan Allah ya kawo. Ban ga da za ba ba. Baka da wasu ko sisi ban da shi ban maganin ko asi. Ya za ka mun tsirara akan titi. Ka san Allah. Ban da kai ne. Allah ya kane ma rashin mutunci. To ai kai da man wata uku ban taba cin bashi na wata uku ka hana ni ban taba cin bashi a Najeriya da ya tsaya mun a makogwaro ba kamar na. Ƙarya kake yi. Ƙarya kake yi da ka ya tsaya ma da ka biya ni wannan ai wannan ina ji bai fi kwana uku ba saboda kaga ya fi da mutunci a wajenka gashi nan ka biya shi kuɗin sa amma ni ka hana ni ka biya ni haka ake yi wannan wasu irin rayuwa ce da baka da so ƙara baka kai hakuri yanzu na kina hakura dan Allah kai hakuri dan Allah dan annabi ai annaba aka ce shikenan ka ce Allah annabi to wallahi ba dan ka ce Allah annabi ba wallahi Allah ba zan yadda ba wallahi wannan wasu irin rayuwa ce sai ku dinga kai zuciya nesa dan akan kuɗi tsakaninmu da kai yanzu ya kamata a ce muna daga da ka biya ni za mu daga ne ka biya ni wanda ka gani ko kallon ka ba zan kuma yi ba ka dai ya haƙuri ai ka ce Allah annabi na haƙura shikenan kasuwar ladin makola ka zo sai a baka kuɗin ka ba komai shikenan ranar yaushe ka ce ma ranar ladin makole yaushe ne kenan wace rana ce laraba ta sama to ta sama shikenan ka tafi dawo alƙawari na dawo alƙawari duk da sai dai ba cika kake ba ka dai dawo alƙawari zan cika to shikenan buba da Allah zo me kuma ya faru ban za ai mutumin nan da Allah ina yi wanda mutumi kuma mutumin da yanzu nan